Roƙon da muke a wurin Allah, Allah samu ga annabi Muhammadu. Na daya ga annabi Muhammad. San rahama ta sa'a. Salamu alaikum, da zan nima ta ne da Allah taimako nake nema gudurina ne kare daga Lagos nake. Na gode, Allah taimaka, Allah ƙara buɗi, na gode da Allah, Alhaji na gode. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ba da Allah ne mun taimako nake akan hanya nake fi sabilillah ni matafi ne. Kai wannan ba shi ne mutumin da Alhaji Anas ya bashi kuɗi kwanaki ba. Sabin ke bai bashi zai kawai shi kamar shi ne. Ƙarya kake. Allah ba ni bane ba. Ƙarya kake kai ne mana. Allah ka yi jere na ma Allah ka sarka da Alhaji Anas. A wajen gari. Ba ni bane ba. Ba ni Haba kake jere muna kai ba sauya ba.